wani irin mutum ne Allah ya shi a duniya ne? Me yake nema a duniya ne? Wallahi ko yayi dan Allah ko kare yayi dan Allah, ina so ya cika da imani ya rabu da al'umma Kano haka. A ce kai dan adam dan biyan bukatar kanka da kanka ka yadda kowa ma ya shiga masifa. Ni masu bin Ganduje masu suke bani mamaki. Ganduje mutumi da ne. Ganduje mutumin kirki ne. Ban san abin da ya samu Ganduje ya lalace zama Ganduje irin wannan haka ba. Ganduje mai son zaman lafiya, Ganduje mutum mara son tashi hankali. Yanzu ya juye nema yake zama dan karamin Fir'auna. Komai a ce Ganduje, komai a ce Ganduje. Wallahi Ganduje ko kana so ko baka so, abinda kowa ya same shi kai ma sai ya same ka. Mulki ne Allah ne yake ba da shi, ba munafunci ko dabara ko wayo ba. Kai da kadarar Allah ya baka ka zauna lafiya. Amma ka kulla wannan wani killin in kai akan ka abin zai faɗo, kuma in ya faɗo ba za ka iya tashi ba. Saboda ka dubi girman Allah, ka dubi al'ummar Kano, ka tuna tarihin ka na ba cewa kai mutumin kirki ne. Ganduje kar ka ƙara lalacewa, kar ka bari mu Allah wadai da kai, kar ka bari mu fahimce ka cewa kai makin al'ummar Kano ne. Ya isa haka, kun kakaba ma da sarki gari ɗaya, kun ka komai ku ce sai ku yi kishiya, ku da Allah ya baku ba a bi ku ba. Ca kuka ce ko a bi ku ko a bi ku ko a bi ku ko kadan Allah sai a bi ku ko Allah baiwa, aka bi ku aka zauna lafiya, kuka yi tsiyar ku ko alherin ku, kuka zo kuka watse kuka tabi, kuma sai ku ce Allah ba zai kawo ni ba, sai ku ce ba za a zauna lafiya ba. Sun ku tsuwaye da tukunna, kayan nan naku ne ko na iyayenku ne? In na iyayenku ne ma ai ana raba gado, in an raba gadon ai an baku naku, to ku rabu da mutane su zo lafiya da Allah da Annabi. Me zafi ne haka? Fitina ga masifu iri ba ku kawo mana ci gaba ba. Ka zama shugaban jam'iyya ba mu ga alheri ba, ka zama gwamna ka lalata abubuwa, ka tafi mun hakura ba mu yaƙe ka ba, muna mace so ka lafiya a zauna lafiya. To da ka zo yau ba za a ce ga alheri ba, kai sai da sharri a Kano. Me zafi ne? Dan Allah, dan girman Allah Ganduje ka koma ka zama Gandujen nan da na san ka mutumin kirkin nan na da, kar ka bari ka lalace ce maka Allah wadai.